matasa ku zo mu jaddada har abada mun tabbata babu kamar Imam Aliyu. ina kuke matasa ku zo mu jaddada har abada mun tabbata babu kamar Imam Aliyu. Ya hayyu ya qayyimu ka daɗe mu faɗa wani al'amar a yau muka dawo mu jaddada, wato akwai Imam Ali an goga sajida. Shin wai ina kuke yan amutu akan Aliyu? ina kuke matasa ku zo mu jaddada har abada mun tabbata babu kamar Imam Aliyu. Ya rabbi kara tsira a gurin Muhammad sa alihi ka samun da sahabu wahidi, har ma da Usman da Abubakar Sa'id, har ma da jarumin nan gwarzo Imam Aliyu. Ya Shehu Ahmadu gonka na miko gaisuwa, har ma da dan uwanka ce lani garkuwa. Ya gausu zamani in ya sannu dainawa, har ma da Shehu Usman ɗani a gun Aliyu. ina kuke matasa ku zo mu jaddada har abada mun tabbata babu kamar Imam Aliyu. Mu zube a kas mu gaida na jamal kulubuna, a ani Imam sahabi ma hudumu ina. Sannun ka Shehu Isa gonka na jinjina, har ma da Shehu Abdullah Habibu gun Aliyu. ina kuke matasa ku zo mu jaddada har abada mun tabbata babu kamar Imam Aliyu. Assalamu alaika manzuna ya Muhammadi, assalamu alaika sirrin Allah mujahidi. Amsa muna ayakan zullahi sajidi, mun zo da baitika ne yau zamu wa Aliyu. Mu tsaya a nan gurin domin gaida Fadima, ummul muqamu mardiya na Salima. Kaunar ki dole ce a gare mu mu'azzama, mu dai muna son ki har da mijinki Al-Aliyu. ina kuke matasa ku zo mu jaddada har abada mun tabbata babu kamar Imam Aliyu. Ya sayyadi Hassan da Husaini a gaida ku, ƴaƴan Imam Ali da Batula muna son ku. Ku ne fa shugabannin aljanna baya ku, matsayi ilahu ya muku ƴaƴa a gun Aliyu. ina kuke matasa ku zo mu jaddada har abada mun tabbata babu kamar Imam Aliyu. Ya Abu Turabe zakin Allah mukammali, sirkin Muhammadi babul ilmu adili. Garkuwar mu ba kai ne ya Imam Ali, har ma ilahu ya baka sunansa alkawiyu. Karfin mala'ika rabbu ya baiwa bawansa, shi yasa duk wanda ya tarai zai rasa rayansa. Dodo na makiya ilahu sannu hayasa, mai garkuwa da gambu na gari kake Aliyu. ina kuke matasa ku zo mu jaddada har abada mun tabbata babu kamar Imam Aliyu. Wallahi matsayinka na rikitar da kai, kauce tunani tabbas ba gasa da kai. Domin ku har ilahu na ji ya gaida kai, labbai ka ya sadauki maulaya alkawiyu. ina kuke matasa ku zo mu jaddada har abada mun tabbata babu kamar Imam Aliyu. Nafsi bidaka wa ummi wa abiyali, na baka jasadi na ka kula ni adili. A ada'u duk abin da suka man awalwale, domin isar Fadima mata abun Aliyu. Wallahi ni ina son kaya Imam Ali, sai dai rashin sanin kashi ne ya makali. A gare ni na rasa yadda zan fadin Ali, kuma ga abun da faɗi balle a man misali. ina kuke matasa ku zo mu jaddada har abada mun tabbata babu kamar Imam Aliyu. Shin wai ina kuke ya mabiya Imam Aliyu. ku faɗa mu faɗa, babu kamar Imam Aliyu. in an ɗebe annabi babu kamar Imam Aliyu. tsoron ilahu rabbi, babu kamar Imam Aliyu. ƙaunar Muhammadu babu kamar Imam Aliyu. a cikin sahabu ma, babu kamar Imam Aliyu. jarumta kun yaƙi babu kamar Imam Aliyu.
matasa ku